‘Yan uwana masoya mata da maza, a wasu lokuta muna da abokan gaba waɗanda ba mu san da su ba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya san haka. Wani lokaci muna jin tsoro, Allah subhanahu wa ta'ala zai jarrabe mu da rashin tabbas, kuma ya jarrabe mu da lamarin ƙiyayya daga mutanen da muka sani, ko waɗanda ma ba mu sani ba. Wani lokaci muna da munafukai wanda za su ke murmushi a fuska, amma suna sukar mu a bayan idanunmu. Yanzu me zan yi? Me wahayi ya samar min game da hanyar da zan bi? Me zan yi? Domin idan na fara damuwa da irin waɗannan mutane, wataƙil na shiga cikin damuwa, zan yi baƙin ciki, ba zan samu ci gaba a rayuwata ba. Ina buƙatar in ci gaba, ina buƙatar in tashi kowace safiya tare da sabon murmushi a fuskata. Ina buƙatar samun sabon fata cikin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin amsa wannan tambayar, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratun Nisa'i, Wallahu a'lamu bi a'da'ikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah ne mafi sani game da maƙiyanku, kuma Allah ya isa ya zama majibinci, kuma ya isa ya zama mataimaki. Wane ne wanda ya fi Allah a wajen zama majibinci a gare ni da ku?